Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo. A bidiyon mu ne insha Allah zan nuna mana ko kuma in ce zan yi mana bayani dalla akan yadda zaka samu kuɗi wallahi. A mutane da dama suna magana kuma suna turo sabo cewar suna bukatar su samu kuɗi online, sannan bugu da ƙari akwai hanyoyi da ake saka kuɗi kuma a cuci mutane. So hakika akwai hanyoyi da ake saka kuɗi sosai a online a cuci mutane, amma abu guda uku ya kamata ka yi domin ka samu kuɗi a online ka gama. Idan kana so ka samu kuɗi online, hanya guda uku ne. Idan kuna bukata zan kawo muku su ɗaya bayan ɗaya. Hanya na farko shine kai investment, kamar irin a kasuwa haka, kasuwar internet, ma'ana kamar irin ka saka kuɗi kamar harakan crypto market, zaka iya saka kuɗi a ciki sannan kuma ka ci riba. Wannan hanya ce babba da mutane suke yin arziki. So amma akwai yawancin mutane da basu gane wannan hanyar ba. Sannan kuma hanya ta biyu, hanya ce da zaka iya yin aiki ko kuma ka saka kuɗi ka samu kuɗi. Ta ne zaka saka kuɗi ka samu kuɗi? Bayan da za a ce ka zo ka kasuwa wai zaka yi kasuwanci ba tare da ka taho da kuɗi ba zai yi ba. Ko da kaɗan ne zaka rike domin ka sayi wani abu wanda kake ganin zaka sayar, ko kuma ka sayi wani abu da zaka juya kai aiki da shi ka samu naka kai ma. So zaka iya saka, akwai wani platform da ake fito yanzu ake yayin sa sosai, ana samun alheri kuma alhamdulillah platform na mutane da yawa naga suna joining din sa sosai. So idan kuna bukata zan iya kawo muku video akan sa da sauransu. Hanya ta biyu da zaka samu kuɗi, akwai bukatuwar ka saka wannan kuɗi, ma'ana zaka saka kuɗi ne sannan su baka dama ka shiga wannan web din ko kuma ce wannan application din da zaka dinga yin aiki. Idan ka ga dama wannan application din, yanda na fuskance shi ma, zaka iya ini baka je ko ina ba, kawai in dai wayanka da caji da data, so zaka iya yin aiki ka tara kuɗin da ko da ka fita ma ba lalle ka tara shi ba. So wannan hanya ce ta ɗaya ta biyu da zaka samu wannan kuɗi. Hanya ta uku kuma, akwai wani account na Telegram wanda zaka yi je kai inviting na friend, za su sa maka adadin inviting inda zaka yi, sannan in kai ka gama za su tura maka kuɗin ka account ɗinka. Sannan akwai bayan wannan ma akwai irin kaman kallon bidiyo ko kuma liking na bidiyo da sauransu, duk wanda kake so zaka yi. Duk idan dai kuna bukatan wannan bidiyo da nake magana a kai guda uku da na jero muku su, so ku ajiye comment ɗinku a comment section, insha Allah zai yi muku bidiyo a kansa cikin yardan Ubangiji. Ku dai kada ku manta da ku yi mana subscribing din wannan channel din, sannan ku danna mana liking, hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Please subscribe. Sai na kasance da ku a bidiyo na gaba, da wannan nake ce muku wassalam.